amarya. Amarya ba ki laifi. Ko kin kai dan masu gida? Zan fita. Yawwa dama akwai wata magana da nake so zan faɗa maka tun a ciki. Amma ba ke mun magana ba har sai da muka fito waje. An kawo mun ƙarar wannan yaron ya fara shaye-shaye. Dan Alhaji? Dan Alhaji. Ya fara shaye-shaye? Ya fara shaye-shaye kuma kaga mahaifiyarsa ta rasu. Kaga duk wani nauyi a kaina yake, kaga shi ma kamar ɗaya ne a gurina. Shine na ce wanda na faɗa maka tun kafin magana ta yi zurfi. Wato ina ganin sa fitar da ike ya gabu da mugayen abokai. Abinci na wani ciki. Kai, zo nan. An ce ka fara shaye-shaye? Shaye-shaye ba, ni ba wani shaye-shaye da nake. Kai, ka gaya min gaskiya. Gaskiya ba kawai ni ƙarya kai mu wacce ta zo ta faɗa ma ni ban sani ba ko wata tsamance da tsakani na, amma ni ba wani shaye-shaye da nake, kawai ne ƙarya kai mu, ban da ruwa da nake sha ba abin da nake sha. Ok, wacce za ta zo ta faɗi magana ƙarya take maka kenan. Shikenan. Jika. In dai gaskiya ne ina wannan shaye-shayen, gaskiya za ta yi halinsa. Na san ba za ki masa ƙarya ba. Ba ki da halin ƙarya. Za mu gamu da shi. Sai na dawo. To mai gida, da lafiya. Alhaji! Alhaji! Ba za ka san magana mani ba magana. Yanzu ba kike yana bude hayaki. Kai yana ne ba shi wallahi baki na yake fitar da hayaki. Ranka ya ɓaci bakin kai ke bude hayaki? To idan an matsa maka kenan wuta za ka